So da farko za mu zo 4 hour a ciki za ku fahimci a 4 hour ɗin nan zan nuna yadda za ka fara mapping structure ɗinka, wanda za ka fara neman fullback ne idan ka fara analysis. Yanzu a ce let's assume muna 4 hour yanzu za mu fara neman inducement. Yanzu nan ne a ce nan ne face fullback ɗinmu, saboda gashi nan candle na ƙarshe ga inda ta market ta zo ta tsaya, za mu zana nan ne inducement, wanda idan market ta zo ta ɗauka za mu nemi major high. So idan kuma bata ɗauka ba, za mu in ta yi transfer za ku ga yadda ake yin transfer. Yanzu bari mu fara tafiya. So market yana gudu sosai, wanda daga nan an ɗauke wannan saman, that means nan wurin inducement ya transfer ya dawo nan. Za mu ce nan ne inducement ɗin. So daga nan ne inducement, nan leg ne na inducement, wanda za mu iya cewa nan fair value order flow ne. Order flow wanda market zai iya zuwa ya ɗauka daga nan, amma tunda ya yi kusa da yawa da inducement za mu bar shi a nan order block. Za ka iya raba ma 50% of order block ɗinka, ya zamana market zai iya shigowa zone ɗin nan domin ka rage girman order block. Sometimes order block yana iya yin girma. So daga nan za mu iya playing mu ga market shin zai reverse. Idan ya zo ya ɗauka mana, muna da major high. Idan ya ci gaba da tafiya kamar yadda na nemi daga nan inducement ya koma nan, haka za mu ci gaba da, ba za ka taɓa samun break of structure ba sai ka samu inducement. So zan iya gwada ma entry a nan wurin in gani. Zan iya cewa daga nan 50% zuwa shi wannan high din, tunda na samu confirmation mun samu respected candle. A nan wurin market dai ɗan iya reversing ya zo ya ɗauka mana, ya zo nan zone ɗin. So zan iya yin entry daga nan. Bari in ɗan yi quick entry, wanda bari mu ga idan market ta zo ta pushing, ga market ta zo ta kusa shiga. Kun ga an ɗauki inducement a nan wurin, kuma ga order block ɗinmu a nan wurin. Market ta shigo, duk da dai bata zo 50% ɗin ba, amma ta shigo. Za ka iya sawa a 50% saboda ka ɗan rage stop loss ɗinka. So zan iya barin shi daga saman in ka nemi confirmation a lower time frame. Yanzu tunda dai an ɗau inducement, nan ne major high ɗinmu, za ka ce major high, wanda market nan ne target ɗinka. Idan aka zo aka ɗauka an samu break of structure, yanzu major high ɗinmu ne. Yanzu bara mu ce muna da major low ba sai an zo an yi break of structure nan wurin. So bari mu ɗan play mu ga. Yau kun ga yanzu market ta shigar da mu. Kun ga ta zo 50% ɗin, market ta fara tafiya, wanda gashi nan sai ka jira, ka yi haƙuri sai ta je ma target ɗinka. Yanzu kun gani tun da nan wurin yana 5,000, yanzu ya zama nawa, mun samu profit ɗin $137. So gashi nan a nan wurin an samu break of structure. Sai ka rubuta break of boss, an samu break of structure. So daga nan insha Allahu yanzu za ka zo ka fara ka ƙara neman inducement. Yanzu a ce let assume nan ne inducement ɗinmu. Nan dinga sa X saboda, ko kuma bari rubuta inducement ɗin da yau, saboda wani in bai ga inducement ba zai gane ba. Yanzu nan a ce nan ne inducement ɗinmu. So a ce nan wurin shine ga order flow. Tun daga nan order flow ne, amma it's already mitigated. Bara mu ce nan order flow ba, sai mu zo ga nan wurin order block. Sai ka zana order block ɗinka, wanda market kana ganin za ta zo wurin. Sannan kuma tunda mun ce idan aka sami inducement, mu dan gyara saboda na ku fi ganewa. Aka sami inducement, ku riƙe wannan formula. Muna bullish ne, aka samu inducement a bullish, to an sami major high. Sannan ana samun break of structure, aka zo aka ɗauki major high ɗinka, an samu break of structure.
to bayan an samu break of structure, wannan ku rubuta wannan maganar nawa, sai ka zo bayan an samu break of structure muna da major low. Yanzu ina ne major low din mu? Nan ne, wannan kololon kafan su daya, so sai ka rubuta nan wurin, wannan ne gashi nan, daga nan shine major low ɗinka, yafi ko ina dogo a wannan major low, sai ka rubuta major low. So idan aka zo market ta zo ta ɗauki major low da body, in dai aka ɗauke shi da body kamar dai yanda sauran sun sani, an samu change of character. Idan kuma aka ɗauke shi da weak, ba change of character bane, liquidity ne, market takan iya zuwa ta pushing. So yanzu a ina da ai ka fara kai counter trade, tunda counter trade muka yi magana, za mu nuna yanda ake counter trade. So yanda zaka nemi counter trade, za mu nemi candle wanda zaka duba candle formation, akwai respected candle ko kuma in ce candle variation, akwai disrespected candle, akwai respected candle. Ya za a yi ka gane? Yanzu idan wani candle zai bullo ya ɗauke ƙasan nan, mun san akwai probability market za ta iya dawowa ƙasa, tunda mu damuwan mu yanzu ai market muna so ta zo ta pushing mana nan, tunda dan nan liquidity zone guda uku ne, wannan inducement din ai liquidity ne, order block liquidity ne, shi wannan major low din liquidity ne. Duk wanda market ta zo ta sweeping mana, za mu nemi buy ne a ciki. Amma yanzu za mu yi sell ne, tunda market dai tana bullish ne, kun ga buy za mu nema. Amma counter trade, in ana uptrend zaka ringa neman kai sell kafin ta je ma wurin da za ta ma buy. Kun ga riba biyu ne kenan. So yanzu bari mu dan play mu gani, za mu dan samu wani disrespected. Yanzu kun ga mun samu disrespected, bari mu dan ƙara ɗaya, mun samu confirmation. Wannan gap din market zai dawo mana wannan zone din, ko ya zo mana major low ya yi mana break change of character, ko ya zo ya sweeping ya nemi mana buy, ko ya zo nan. Mu dai market muna so mu nemi sell ko ya ne. So bayan ka samu haka, ka samu ga inducement ɗinka, target ɗinka kenan, ga break of structure, order block, target ɗinka, ga major low wanda idan ta fasa shi an samu change of character. Bari rubuta mana kawai, in an ma zo fasa kawai wannan major low din namu zai zama chalk, in dai ma an zo an fasa, bata zo ta fasa ba dai, amma tukunna sai ka koma 15 minute. Yawwa, daga 15 minute ɗinka, kana 15 minute ana 15 minute za ka ɗan buɗa wannan ɗin, ka ga za ka nemi face chalk, yanda da ka nemi pullback ɗinka na farko. Yanzu kun ga nan wurin, nan wurin ai pullback ne. Wannan zana market da ya hauro nan, sai ya zo nan, sai ya ƙara haurowa. Kun ga nan ne face pullback ɗin mu. In aka ɗauki nan, an samu internal change of character ke. Daga nan wurin mun samu internal change of character a nan wurin, shine face pullback, ana ce mai internal change of character, internal chalk. Yawwa, sai ka je ka duba yaya ake gane internal chalk. Kun ga daga nan bayan mun samu internal chalk, za mu zo mu nemi shi kuma another entry. Za mu fara entry daga nan, tunda ai za mu yi sell ne, wanda zai gangaro mana zuwa wurin inducement ɗinka ko order block, ko ya zo mana wurin chalk ɗin can, in market ta yi daga uptrend ta dawo downtrend. So yanzu za mu nemi inducement ne. Yanzu farko a nan shine pullback ɗin mu, nan wurin, saboda gashi na wannan candle na ƙarshe an ɗauke kanshi ai, kun gani mun samu change of character ko, wanda idan ta ci gaba da continue pushing, an ɗauke nan, wannan ne na ƙarshe, an ɗauke ƙasan shi, wanda inducement ɗin mu ya dawo nan, inda an ɗauke ƙasan wancan. Nan ne inducement ɗin mu, za mu iya cewa haka ne inducement. Bari sa X shine inducement ɗin, wanda za mu iya yin cewa wannan week ɗin order block ɗin mu ne, wanda duk da dai is already mitigated ko, an mitigating, amma kuma za mu iya cewa shi ma wurin ko ta ɗaukan mana shi inducement ɗin, zai mu iya yin entry a nan wurin, face entry ɗin mu kenan, wanda zan fara iya cewa daga nan wurin kawai shi ta mana entry, ta zo daidai nan, kafin kuma
second entry, in muka samu second entry sai in yi shi zuwa direct wurin order block din mu. Bari in dan sa shi stop loss din ya dan yi sama kaɗan, sai ka zo nan sai mu yi order, sai mu shiga market. Yawwa, sai mu duba mu gani, za mu dan nemi confirmation. Idan an zo an ɗauke mana, in market ta zo ta ɗauke mana nan wurin, kun ga daga nan ma za mu iya, nan wurin ma akwai entry order flow, nan wurin order flow ne. Za ku gane karatun order flow daga nan wurin order flow ne, wanda za mu iya ƙara yin shi ma buy sell daga nan wurin. Zan iya yin sell direct, kawai za ta je min har wannan ɗina. Yau ga daidai inda order block ɗin mu yake nan, wanda muna sa ran za mu yi buy. In kuma ta wuce wurin ma za ta iya zuwa mana har choke ɗin nan, ta zo wurin da aka sa choke. Bari mu dan tsuke ku gani wurin choke ɗin nan, in ta zo wurin za ta iya sweeping, sai mu yi buy kawai mu nemi confirmation. So yanzu dai gashi nan zan ƙara second entry. Yawwa, kada sa kuna ganewa, in ƙara second entry. Sai mu je, in ta shigar da ni, yawwa ta shigar da ni. Yawwa, kun ga mun je first target din mu, ita second target din mu ne dai bata je ba tukunna, shi ma zai je mana. Kun ga yanzu in kana da profile ne ka yi passing din phase 1, za mu yi haƙuri. Za ka ga kaman in dai ka iya risk management kuma za ka iya yin break even. Yawwa, gashi nan duka market ta riga ta ba mu profit duka 2 entry. First entry is target din mu na farko, gashi nan inducement. Yanzu ta zo mana kuma order block. Kun ga ta zo order block. To yanzu za mu nemi entry a order block, wanda ina ne first choke din mu? Nan ne first choke din mu, nan wurin shine first choke din mu, wanda idan market internal choke kenan, ba wai na major ba, internal choke, wanda za mu iya neman confirmation a higher time frame ne, amma bari mu nema a nan mu ga ko za ta bamu. Yawwa, idan ta bamu kawai is normal. Kuma kun ga ta bamu change of character, wanda daga nan wurin za ka iya cewa nan wurin akwai order flow, wanda ba lalle bane, is not powerful, saboda wannan wurin trap ne. Amma za ka iya wannan, saboda za ka iya cewa za ka yi buy daga nan, amma ko da ɗan short buy ne, saboda nan wurin ma wani confirmation ne, wanda sai market ta zo ma wurin, ko saboda za ta iya zuwa ta yi choke. Yawwa, bari mu ga, bari mu yi, yawwa, ko da buy din daga nan ne, kun ga ta yi respecting ne, ta zo gashi nan ka samu wannan ɗinka order flow, gashi nan market ta dawo ta ɗauke shi kafin ta haura. Sannan kuma nan wurin liquidity ne, za ta iya zuwa akwai order block a nan wurin, akwai order block gashi nan is not mitigated, kaɗan ne ya rage ba mitigating ba. Gashi nan za ka iya yin sell daga wurin zuwa choke ɗinka, saboda nan wurin inducement ne, nan wurin inducement ne, nan wurin inducement ne. Za mu iya neman sell daga nan wurin, zan iya yin sell, bari mu masa duk da dai bari mu, daga nan wurin za mu iya yin sell zuwa kuma shi wurin choke. Yawwa, a wurin choke ɗin nan ina shi ke nema, za mu iya yin sell har nan wurin market za ta iya zuwa. Yawwa, na san kuna gani ai, bari in gwada yin risk in sell. Yawwa, so bari mu yi sell, kar bidiyo ya tsayi. In ta zo, in kuma ta je ta ba mu loss, za ka iya yin break even, daga wurin counter trend ɗin kenan. Yawwa, counter trend. Yawwa, sai ka yi BE, wanda baka loss baka profit. Daga nan wurin zan iya dawo da shi nan, tunda in an ɗauke nan zan iya dawo da shi nan, wanda ko da market za ta zo kun ga ina profit ne. Sai ku yi ci gaba da jira, tana zuwa. Kun ga ta je mana target,
yanzu ka duba fa, in kana da 5k account kai passing din phase 1 and phase 2 har kusan phase 4 ma, dan Allah wannan me ka manta anan. Wannan SMC duniya ne, counter trade kenan. So daga nan wurin ni ne tunda in dai na samu confirmation na chalk a nan wurin, na samu confirmation na chalk a nan wurin shine an ɗauke nan ne paste internal chalk din ma nan wurin, zan yi buy ne direct internal chalk. Bari mu gani in dai ta zo ta ɗauke, zan nemi order flow. Kun gani an nemi chalk, ta yi chalk a nan wurin internal chalk, to zan nemi order flow a nan wurin ko order block. Nan wurin ga order flow din mu nan wurin dan gangaren nan, daga nan zan sa shi zuwa nan, zan yi buy daga nan wurin, zan yi buy ko da ba yawa ne, ko da 50% ɗaya na leg din zan ɗan yi buy shi ma zuwa nan, zan yi buy daga nan. Kun ga asalin dama ai buy din nake nema, so zan yi buy daga nan ko zuwa nan ne, ba zan risking da yawa ba, bari in je in buɗe position na entry, kar bidiyon yayi nauyi yayi wannan, zan iya yawa bari in yi playing. In ta bamu loss ma shikenan, kun ga yana cikin profit, ta tafi, ta ɗauka ta tafi. Yauwa zan iya zuwa in yi break even wanda ko da za ta bamu loss, baran yi loss ba, baran yi break even. Risk management din kenan, sai in dawo da shi wurin entry na ko ɗan kaɗan. Yauwa tsuke wannan ɗinka, risk management yana da matuƙar amfani wanda baka loss, ko da kun gani bana loss, ina profit har yanzu, wanda market na san zai ta iya ci gaba da tashi daga nan wurin. Ko da za ta gangara, tunda ta nemi ta yi chalk ne amma sweep ta yi, za ta iya komawa ta haura, kuma za ta iya canja character din. Kun ga market ta riga ta ma hauro, ta je ta riga ta ɗauki, ta yi kaman za ta cire ka, da ba dan na yi break even ba ma, da ina profit ne har yanzu, wanda za ta je min target ɗina, bari ku gani. Za ta je min target ɗina, kun gani market ta je ta ma wuce target ɗina. So wannan shine ake yin counter trade kenan. Top down analysis yana da matuƙar amfani, wannan haka ake counter trade. Allah ya sa mu dace.